da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a kodayaushe. An fara fito na fito tsakanin jaruman Kannywood da 'yan sanda bisa zargin Amal Umar da Bada cin hanci. Idan ba ku manta ba, a shekarar ta gabata jami'an 'yan sanda suka bazama neman jarumar Kannywood Amal Umar. Bisa zarginta da hannu a damfarar da wani saurayin ta yi ta naira miliyan 40. Da har ake zargin ya siya mata mota a cikin kuɗin. Sannan ya bata wasu ta buɗe shago. Sannan kuma ya ba mahaifinta wani abu. Inda ya karshe jarumar ta nemi kotu da ta dakatar da 'yan sanda kan yunkurin kama ta da suke yi. Daidai magana an ji ta yi shiru, yanda jarumar ta ci gaba da sabgoginta sai kwatsam tsakanin jiya da yau aka hangi jarumai suna ta wallafe-wallafe tare da rubuce-rubuce kan a yi mata adalci cikin su har da manyan jarumai irin su Aliluhu, Hassan Gis, Maryam da dai sauransu. Aliluhu ya wallafa State Wrong Daughter a Real Amal Umar. Official Maryam ta wallafa State Wrong Blood Inna Allah ma safirin a Real Amal Umar. Auta Waziri ya wallafa kowace rayuwa tana zuwa da kalubale ko ma menene. Muna muke fatan samun mafita cikin sauki cikin ikon Allah a Real Amal Umar. Mansura Isa ta wallafa na san da zancen kes din nan tun lasiye kuma na san an kankare ta. But my safara na tashi da safen nan da Joseph for Amal. I was shocked and scared at the same time. At Nigerian Police Force, at Ajebu Muyawa, at NPF Nigerian Police Force, at Nigerian Police, you need to help us look into this. They told her they will not release her car, which they said last year, until he paid for it. They insisted he must pay 300k. He begging for nearly 250k, so that he cannot get her car. So they agreed to come into the office and pay, so that they can record her. Because they could asking the Nigerian police to pay her 1 million naira and send a public apology for defamation of character, and they use this me to get back to her. Yanzu a ce mutanen da muke gani sune za su kare mu, za su bi mana haƙƙin mu, wai sune za su dasa mana tarko don ramuwa. Wannan kes din ba abin da ya kamata mu yi shiru bane, ya kamata mu kai gaba har gaban IG ya bi mata haƙƙinta. Gaskiya police abin tsoro ne. Dan ba su son biyan kuɗin suka yi mata haka, shikenan me ya haɗa saurayi kashe budurwa kuɗi da scam da yi wa wani. Ita ta saka shi ne? Sura Isa ta ƙara wallafa wallahi mugunta ne. Yanzu wai police da kake tunanin zai tsaya maka ya bi maka hakinka, wai shine yake maka shune? Wai shine yake neman yadda zai maka sharri? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wani Justice for Amal fa. Wallahi Justice for all ne wannan karan. Wanda suke da karfin social media su taimaka mana a Twitter, a yi tagin Nigerian Police please su bi mana hakinmu. Gaskiya na ƙara tsorata da police gaskiya. Daidai a bangaren ita kuma Amal din da safiyar aka hangi ta yi wata wallafa kamar haka. Kun taba jin inda mutum ya ba da cin hanci bayan kotu ta yanke hukunci? To jama'a, ga dalilin karan tsanar da 'yan sanda suka samu. Na ci nasara a kes din da muka yi, inda kotu ta umarce su da su fito su bani hakuri, su kuma biya ni naira miliyan 1 da bata suna. Daga nan suka samun tarko ta yadda su ma sai sun walakanta ni. To jama'a, ku ba kanku amsa, wannan shine dalilin. Ina godiya masoyana da addu'o'inku, sai wanda Allah yake so yake jarabta. Sai dai a bangaren wasu kafafen yada labaran sun wallafa cewar gurfanar da fitacce jarumar fina-finan Hausa ta Kannywood gaban kotun majistare da ke yaɗe-kiɗe a birnin Kano bisa zargin yunkurin baiwa ɗan sanda cin hanci. Ana zargin Amal da yunkurin bada cin hancin naira 250,000 ga wani ɗan sanda mai suna ASP Salisu Binjama da ke rundunar 'yan sanda shiya ɗaya da ke Kano. Cewar mai gabatar da ƙarar, Amal na yunkurin bayar da cin hancin ne domin hana binciken 'yan sanda kan zargin sauyinta da almundaharar kuɗi. Lamarin ya bayyana ne lokacin da wani Yusuf Adamu ta hannun lauyansa ya shigar da korafi ga mataimakin babban sufetan 'yan sanda Umar Muhammad Sanda, inda yake zargin saurayin jarumar da yin sama da faɗi da kuɗi da ya kai naira miliyan 40 da sunan kasuwanci. Korafin da aka shigar ya sa 'yan sanda gudanar da bincike wanda ya gano cewa saurayin jarumar ya tura mata naira miliyan 13 ta asusun bankinta. A cewar kakakin rundunar 'yan sanda shiya ta 1, CSP Bashir Muhammad,
An gayyaci yar fim ɗin ne domin amsa tambayoyi, daga bisani kuma aka bayar da belinta. Sai dai an hana ta fita daga wata mota da ake zargin saurayin nata ne ya siya. Jarumar ta tabbatar da cewa kuɗin da ke cikin asusunta mallakin saurayinta ne, duk da ta yi kirarin cewa naira miliyan 8 kawai ya tura mata. Bayan da aka bata belinta ne kuma ta garzaya babbar kotu a Kano domin neman a dakatar da 'yan sanda daga binciken da suke a kanta. Kotun ta hana ci gaba da binciken da 'yan sanda ke yi kan Jaruman, abin da ya ba Amal dama ta yi yunkurin ba da toshiyar baki ga ɗan sandan da ke binciken, ASP Salisu Bijama. Jami'in ya yi watsi da cin hanci, inda kuma ya kama ta tare da shaidar zargin ba da cin hancin, abin da ya sa aka gurfanar da ita gaban kotun Majesty ranar Laraba. Laifin da ake zargin Jaruman ta aikata ya saba sashe na 118 na dokar Penal Code, wadda ta haramta ba wa jami'in ɗan sanda cin hanci. Wannan shine abin da 'yan sanda ke zargin Jaruman da yi, kamar da shafin BBC Hausa suka wallafa. Da fatan Allah ya ba mai gaskiya sa'a, ya yafa wannan wutar ruwa, amin. Da na subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu a koda yaushe.